mama Biramin Radio. Tabbaci da Amina Habib wata mama Allah sarki. Gaba ya yi gaba. Ya abubuwan ne normal wallahi ya ga wata to ya kake ganin ta ne matsayi ba ta da zaga ta da duba yanzu nan ne ke da yawa ya ga ta da ya duba da ke ya duba ta ne ka gani dai ka dai an ce ka ga wannan baba ne za ba ta kai ya lissafin da ba yau aka fara ba kai ka ba kai shi ne ga wannan ba abin da ba yau muka koma ba take wannan da gani kai ka san an sha wahala an sai da an samu lafiya da ba nan ma na kai subun kai kake nufi a haba wannan ya za a yi ka hada shi ko kai ba ka to yanayin da za ka duba ka san matsala kai matsala ta da kai kenan kai yayin mutum da wasu kai yake mu dauka mu da sai wani kai da mu yanzu wannan ne gaskiya ka ko ba haka ba tun da kai ka san ba yau ka san ba tsara abin da kake yana tsara mu subun kai Gara abin da ya kamata. Ƙari sallama ma ba ne wasu ta na kulle. Na kulle domin sallama ma. A so lissafin ma ba shi ke kyau. Wannan ai mai ina. Ba shi ina ne wannan. Haka Allah ya taimake ka. Wani mako wannan mace. Allah ya taimake ka. Yanzu an yi bashi.